Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokacin, fatan dai kowa na lafiya. A yau mun kawo muku fim ɗin makura. Wannan fim ɗin yana da makullan sirri guda huɗu ne kacal. Ban sani ba wasu daga cikin ku wataƙila sun kalla, to wanda ba su kalla ba gashi wannan fim ɗin bije ne. Bije falam me yake ma? Na mance ma me laƙanin yake, amma fim ɗin yana da kyau. Fassarar sultan ne. Kuma wannan fim ya samu ingantacciyar fassara daga kamfanin Sultan iya gwalgwado. Wannan fim ɗin yana da makullan sirri guda huɗu. So ku tsaya ku ji makullan sirrin sai ku je ku kalla. Sannan ga link ɗin shi nan a description, kuma za ka same shi a comment section. Saboda wani lokacin a description yana ɓacewa, amma a comment section duk yana nan. Lamba ta farko daga cikin makullan sirrin shine lambar 5. Makullan sirrin guda huɗu, saura makullan sirri guda uku, mun faɗi guda ɗaya. Lamba ta biyu ita ce lambar 2. Yanzu mun faɗi guda 2, saura guda 2. Mu je ga lamba ta 3. Lamba ta 3 daga cikin makullan sirrin sai ƙara 5. Yanzu mun gwada guda 4, saura guda mun faɗi guda 3, saura guda 1. Dama makullan sirrin guda 4 ne. Kafin na faɗi lamba guda ɗaya, ina so a bidiyon mu na nan gaba wanne kuke so mu sake muku, dabara ko wannan merchant ɗin ne yake, ban san meye ma. Gashi nan dai za ku gani poster guda 2. Fim ɗin wannan ne NTR na wannan jarumin dai ba san sunan shi ba, san asalin sunan shi ba. Amma duka fim ɗin suna da kyau, sai ku zaɓa a comment section wanne kuke so mu kawo muku nan gaba. Mu je ga lamba ta ƙarshe. Lamba ta ƙarshe ita ce lambar 6. Wannan su ne makullan sirrin guda 4.